da ba ta biki ba ta haila yanzu ta haihun yanzu ta kambar sallah sai da Fatima Zahra ya batila saboda haske ke ta mukarrama ce Fatima Fatima ce Fatima Fatima ce Fatima Fatima ce haske da girma Zahra'u Fatima ce ɗaukaka karamci Zahra'u Fatima ce girma karamci duka Fatima ce duka sufa mai kyau Zahra Fatima ce Fatima Fatima ce wa za ta kai ki haske na binta wa za ta kai ki sabta na binta matsayi isa duka ne ayyana wajenta saboda hasken ita din saboda hasken ita din munawara ce Fatima Fatima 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 ce Fatima Fatima ce duka alkhairai an tattare an ba wa binta kuma na nema ne a wajenta aya su kutum aka sauke ne a kanta tarin alkhairai ita din kausara ce Fatima Fatima ce ina baina kalkausar kausara ce matsayi kusani na Fatima ce komai kake bida Fatima ce annabi kake bida to Fatima ce Fatima Fatima ce Fatima wallahi Fatima ce Fatima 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 uwar ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainaba nana Zainaba uwar ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainaba uwar ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainaba ba kwa amsawa Zainaba ba kwa amsawa Zainaba ba kwa tafawa Zainaba yi ta ba ya uwar ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainaba uwar ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainaba ya uwar ɗakin mu ke ce izzar mu muke ce fitilar mu ke ce sha'anin mu muke ce yancin mu ke ce saitin mu ya uwar ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainaba uwar ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainaba Allah ma abocin ba da ba shi ba a zama haifar shi ba bai da uwa balle mu ba ka cirar rauni ko fargaba uwar ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainaba Allah ma abocin ba da ba shi ba a zama haifar shi ba bai da uwa balle mu ba ka cirar rauni ko fargaba uwar ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainaba salatin da baka yi kamar sa ba da kawo habibi shugaba nan da baka yi kamar sa ba cikin Qur'ani shine kulgin azima an kattaba uwar ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainaba ka sa halin sabuwa uba sai da Zahra'u shugaba da Imam Ali mara fara gaba an ji mutunta mu kare gaba uwar ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainab waye bai san matsayin ko ba wanda ya so bai yi ko ba aljanna ba za ya shige ta ba ɗakin mu nana uwar ɗakin mu Zainab wanda ya mace bai bi ko ba aljanna ba za ya shige ta ba ya maulati Zainaba ga miskini ya zo gaba nana uwar ɗakin mu Zainab ba kwa amsa ba kwa tama ita ba ta ba na uwar ɗakin mu muke ce saitin mu ke ce suturar mu ke ce sha'anin mu muke ce saitin mu na uwar ɗakin mu
ce sha'anin mu ya uwar ɗakin mu na uwar ɗakin mu Zainaba uwar ɗakin mu na uwar ɗakin mu Zainaba sai da ba su san matsayin ki ba banki suna begen ki ba ba sun san wace Zainaba da sun rubumi sun kai ta ba uwar ɗakin mu na uwar ɗakin mu ko da dai ni ma ban san ki ba baka da cikar matsayin ki ba karan ba ni bai bari ni ba kullun da nufin yin jarraba uwar ɗakin mu na uwar ɗakin mu Zainaba ko da dai ni ma ban san ki ba baka da cikar matsayin ki ba karan ba ni bai bari ni ba kullun da nufin yin jarraba uwar ɗakin mu na uwar ɗakin mu Zainaba ita dai mawulati Zainaba sai ta hade na uwa uba da Fadima da Ali shugaba ba ta bar komai daga bunsu ba uwar ɗakin mu na uwar ɗakin mu Zainaba ba kwa amsa ba kwa tafawa bai ta bata ba ba kwa tafawa ya uwar ɗakin mu muke ce saitin mu ke ce fitilar mu ke ce sha'anin mu ke ce izzar mu ya uwar ɗakin mu na da uwar ɗakin mu Zainaba uwar ɗakin mu na uwar ɗakin mu Zainaba ya uwar ɗakin mu ke ce izzar mu ke ce fitilar mu ke ce saitin mu ke ce sha'anin mu ba kwa amsa ba kwa tafawa yi da fata ba ya uwar ɗakin mu ya uwar ɗakin mu ke ce isar mu ke ce fitilar mu ke ce saitin mu ke ce isar mu na da uwar ɗakin mu Zainaba na da uwar ɗakin mu Zainaba na uwar ɗakin mu na da uwar ɗakin mu Zainaba na da uwar ɗakin mu Zainaba ku gaya musu wannan izzatul Islam Zainaba ce ku gaya musu wannan izzatul Islam Zainaba ce ku gaya musu wannan izzatul Islam Zainaba ce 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 ana farkon fariya wanda babu sarki ban da shi wanda ya halitta cikin ta yayi jini kuma yayi kashi shi ya same ni kaunar na Zainab na gode mishi harfa ne na dauka dan wanda kun yi sirri da kai da salati a gurin baban su mukarrama mahmudin bil ardinan da tayyana a saman sama sada alil baiti kamar su aliyu da fadima da hasan da husaini mai son ku babu shi kafin da ba ya musu wannan kizatul islam ayana manzon Allah sanyin ido ga dukkan mu'minai da kira abu Allah a kauracewa hanyar fatirai sai da zazzaki namu ubangiji ya bar mu tare da kai dan isar maulati na da fadima mun kasa da kai assalamu alayki ya aqila fadiga kamila assalamu alayki ya amina Allah Zainaba assalamu alayki kabilatul aitabi uwa uba assalamu alayki ka abatul raza ya muje gaba assalamu alayki quratu aidu sirrin ci gaba assalamu alayki ummul masaib ba mubariki ba ya aqila bani hashim zil jalal bayyi kabariki ba ya aqila bani hashim zil jalal bayyi kabariki ba ya aqila bani hashim zil jalal bayyi kabariki ba ya aqila bani hashim zil jalal bayyi ya aqila bani hashim zil jalal bayyi kabariki ba ya aqila bani hashim zil jalal bayyi kabariki ba siddiqatu subra zil jalal bayyi kabariki ba kabilatul aitam zil jalal bayyi kabariki ba ka abatur razaya zil jalal kabariki ba siddiqatu subra zil jalal bayyi kabariki ba siddiqatu subra zil jalal ba a tuya babu albasa hausawa sun kace maman sayyid ahmad garkuwar imam sayyidun mace zinatu ummu shuhada makiyin musa ya haukace makwabin sayyida zainab babu ja ayo ummar mace